sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kasancewa a cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa wanda ke zo muku a duk sati a daidai wannan lokaci daga wannan kafa inda muke tattaunawa da jami'ai ko kuma jagorori da suke gudanar da ayyukan da suka shafi wannan hukuma ta tattara kudaden shiga a jihar Jigawa. Shiri ne kuma wadda a duk sati din ke samun daukar nauyi daga ita wannan hukuma ta tattara kudaden shiga da kuma Tax Justice and the Governance Platform da kuma tallafi na Christian Aid suke ɗaukar nauyin kamuku wannan shiri a duk sati. A makonnin da kuka bata kun ji batutuwan da muka tattauna har ma da amsoshin tambayoyinku wadda a cikin ikon Allah a yau ma za mu karbi sakonninku akan 0800 306 7881 da kuma 0800 854000040 su ne lambobin da ake turo da sakonnin tambaya kan abin da ya shafi wannan shiri. A yau cikin ikon Allah muna tare da Alhaji Haruna Ahmad, Director Collection, da kuma Salisu Sani Muhammad, jami'i mai kula da harkokin da suka shafi takardu da kuma lambobin ababen hawa. Mune muku barka da zuwa madadin masu sauraro Alhaji Haruna. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai kuma Alhaji Sani. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To amma kafin mu natsa a cikin shirin za mu amsa wata tambaya guda ɗaya da ta fito daga masu sauraron mu, wato Adam KCK, wadda ya yi tambaya akan cewa wai harajin jiragen sama na jiha ne ko kuma na wace gwamnati ne, ma'ana ta tarayya ko ta karamar hukuma. Bari je ga Abbas Shahada, ina kai zaka amsa wannan tambayar ko? Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ya sanyi, ya al'amura, ya kuma sana'o'i da sauransu. Allah ya sanya albarka. Madalla. To shi harajin jirgin sama ya wannan ba na gwamnatin jiha bane, na gwamnatin tarayya ne. Su ne ake kira a ƙarƙashin special sector, wanda ake kiransa special sector, kamar harkar jirgin sama, harkar inshora, harkar man fetur, harkar jirgin ruwa, duk waɗannan harajin gwamnatin tarayya ne. Gwamnatin tarayya ce take da iko akan wannan harajin na jirgin sama. Idan jirgi ya shigo Najeriya daga wata ƙasa ya ɗauki fasinja a Najeriya, kuɗin da suka biya na Najeriya a kansa za a yi haraji ya biya. Idan ya zo da su daga can wata ƙasa, to mu a Najeriya babu harajin da za a karɓa sai dai na sakwa da yi. Wannan shine abin da. To amma misali kamar jiragun da suke safari daga wata jiha zuwa wata, misali tunda dutsen nan Jigawa akwai filin sauka da tashi, kuma yanzu an ga zirga-zirga ana yin ta daga nan zuwa Abuja ko wasu jihohi da sauran sassa na kasar nan, shi ba abin da kuke karuwa da shi kenan ta wannan harka? To kamar wannan yanzu a nan Dutse International Airport muna dan karuwa da shi saboda ba a meka ta hannun gwamnatin tarayya ba. Jigawa ita ta yi akan gwamnatin tarayya za ta biya dukkanin abubuwan da suke wannan airport din, ita suke biya. Saboda haka idan jirgi ya zo dan wajen da zai fakin da dan abin da zai yi ya tashi, to wannan zai biya gwamnatin jiha. Amma idan ta koma hannun gwamnatin tarayya, to gwamnatin jiha ba ta da iko, sai dai idan ma'aikatanta suna zama a cikin jihar Jigawa, to wannan za su biya haraji na kansu na ma'aikata. To muna godiya, Allah sa mai tambaya ya gamsu da wannan amsa da ka bashi. Za mu je kai tsaye ga shirin namu na wannan mako, inda zan fara da shi Alhaji Salisu Sani Muhammad, jami'i mai kula da harkokin nambobi da takardun ababen hawa. A yanzu muna ganin nambobi ko in ce motoci ko in ce ababen hawa suna yawaita ko kuma sun yawaita din gaba daya. Wace irin rawa suke takawa ga harkokin kudaden shiga a wannan jiha? Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na yawa al'ummar jihar Jigawa fata na alkhairi, musamman ga wannan hunturu na sanyi da aka shigo, inda muka shigo lafiya Allah ya sa mu fita lafiya. Kamar yadda kai magana na kan yadda harkokin lambobi suke gudana suke tafiya, alhamdulillah wannan ma kamar yabo ne
tunda ita gwamnati a kulliyomin kokarinta shine ya za ta yi abubuwan da za ta taimaka wa al'umma ta kyautata wa al'umma, musamman ga wannan bangare da kai mun tambaya wajen yadda za ta inganta lafiya da kuma harkokin ababen hawa na al'ummar jihar Jigawa. To duba da la'akari a yadda ake kai komo akan ababen hawa, shi abin hawa musamman abin da ya ta'allaka kan mota, babur da sauransu, to kowane abin hawa baya iya amsa sunansa a matsayin abin hawa dukkansa duk ingancinsa idan bai samu cikakken takardu da kuma lambar abin hawan ba. A takaice kenan, idan har Allah ya sa aka yi wannan, to duk inda aka je kasancewa abin hawanka ya zama ingantacce a gwamnatance, kamar wata rijista ce ka samu wanda gwamnati take goya maka baya wajen yadda za ka tafiyar da ainihin shi abin hawan naka. Wannan shine a takaice. To ganin akwai buƙatar sabuntawa ko wani abu mai kama da haka, ya mutane suke wajen zuwa da sabunta ko kuma yin sabo abu gaba daya? To alhamdulillah, kamar yadda muka yi magana a baya kaɗan, su al'umma kowa da irin tsarinsa, amma al'ummar jihar Jigawa muna yaba musu wajen gaggauta yin lambobi idan sun sai sababbin ababen hawansu, abin da ya ta'allaka kan mota da mashin. Sannan kuma idan har Allah ya kai mutum da su takardu suna wa'adinsu yana karewa bayan wata 12, idan Allah ya kai ma wannan lokaci zaka ga suna tururuwa, saboda muna da rassa da dama a jihar Jigawa, wanda yake misali kamar in ka dauki Hadeja, ka dauki Gumal, ka dauki Kazaure, ka dauki Ringim, ka dauki nan Dutse babban birnin jiha. To bayan su kuma akwai wasu kuma rassan, wannan ka dauki kamar Gwaram, ka dauki Birnin Kudu, duk muna da offices a wurin. Ka dauki Birniwa, ka dauki Malamadori, duk muna da offices a wurin. Ka dauki Babura, duk muna da office a wurin. Ka dauki Jahun misali. So duk wuri ne wanda aka bude rassan ofisoshi don a taimakawa al'umma idan za su sabunta takaddun ababen hawansu, ba lallai sai sun zo birnin jihar Dutse ba. Yawa, yanzu misali ka dauki mutum daga Kazaure ka ce sai ya zo Dutse, ai kaga tafiyar ba karama bace. To sai a nesa ta zo kusa, sai aka yi masa ofis ɗinsa a kusa da inda yake. In kana Roni ko Gwiwa ko 'yan kwashe, to Kazaure za ka zo kai takaddunka a sauƙaƙe. Misali in kana Hadeja, in Birniwa kake ko Kirika sama, akwai ofisin mu a Birniwa, an takaita maka wahala. Kuma waɗanda ake magana a kansu ba wasu bane, mutane ne na jihar Jigawa, kuma suna ba mu haɗin kai 100% wajen su canja abin hawan, takaddun abin hawansu idan ya ƙare, wa'adinsa ya ƙare. Idan kuma sabo mutum ya siya, suna garzayowa su zo su yi magana cewa gashi ga risitin da suka sai motar su ko ga risitin da suka sai mashin ɗinsu, don su tambayi menene ainihin abin da ya kamata su yi don su tabbatar da abin hawansu ya zama mai inganci. Misali kamar lamba ta mashin ko ta motar, duka in ka zo da abin da yake nuna cewa wannan abin ka mallake shi ne, kuma kana so ka ga ya za ka yi masa rijista, to in Allah ya yarda za ka ga an ɗora mutum akan hanyar da ya kamata a ce ya yi don ya samu biyan bukata, ya kauce wa abin da zai saba wa doka. Alhaji Haruna Ahmad, ga jawabai da shi jami'i mai kula da waɗannan harkoki yayi a matsayinka na director collection, kamar wace irin rawa wurin kuɗaɗen da ake samu daga waɗannan lambobi da sauran takardu suke takawa a harkokin kuɗin shiga a wannan jiha? Assalamu alaikum wa rahmatullah. To gaskiya kamar yadda a shirarrakinmu na baya muka fassara abubuwa na yadda ingantaccen hanyoyi da ake samawa gidan rabenu kuɗi, to gaskiyar al'amari bangaren da ya shafi lamba da sabunta takardu suna taɓa gagarumin rawa, domin su ne ma kusan ƙarfin aikin namu. Ba don komi ba, shi haraji da kaji ana ambatansa, duk abin da za a zo a ce maka wane zo ka je ka kawo, to akwai matsala a cikinsa. In wannan nan san cewa ba shi da wani abin da za a taimaka masa, ba wai mutane muke yi wa kushen cewa ba sa yi ba. Mutanen Jigawa lillahi wa rasulihi daidai gwargwadon fahimtar su da kuma biyayyar su suna kokarin yin yadda ya kamata a sauran wurare masu shafi tsari na abin haraji, tunda ita hukuma daidai take da kowa, kuma
a bar koyi ce ga kowa kuma a bar ƙauna ce da kowa domin ita take rike da duk wasu al'amuran da ya shafi zamantakewa ta zaman lafiya da nema mutane kayayyakin more rayuwa. Shi wannan bangare tun da can abu ne wanda za a tuhume shi akan sana'arsa da yayi ya zo don abin da zai bayar na hukuma ya bayar. Wannan kuma take yanke ne abin da ya siya ya sani isiya da kuɗinsa ya yi biyayya kuma an ba shi abin da zai ji daɗi in ya tafi wasu jihohi irin na ba Jigawa ba ya kubuta a hannun jami'an tsaro domin mai abin da za a caje shi da shi yana nan ga hina an gan shi. Kuma shi wannan abin lamba ba wai Jigawa ba ce kaɗai, duk jihohin na Najeriya tsarurrukan nan na haraji duk ɗaya suke tafi, ba shi da wani bambanci. Duk abin sai dai mu Allah cikin ikonsa ina yi wa mutanen Jigawa alfahari da kuma amintar da su a bisa ga yadda jihar mu take da sauki al'amuranta na kayayyakin waɗannan, ba don komai domin ta taimaka mutane masu harkar abin hawa ɗin nan. Domin in ka ɗauki jihar Jigawa ita ce kusan jihar da kayanta yake da sauki dan akan yadda za a danganta da sauran jihohi. Kuma muna fatan mutane su ci gaba da ba da haɗin kai a wani al'amari domin su zo su sabanta kayayyakinsu su wuce ka'idar abubuwan da ya shafi na karya doka. Domin mutum ya zo karya doka ba ma a nan gida a ko'ina, hukumar ko'ina za ta na daidai da ta kama ta hukunta shi. To wannan shine a takaice. To bari kuma ga Alhaji Salisu, idan ka rubi wasu irin nau'in ababen hawa a wasu makwabtan jihohi sai ka gan su kusan ko ba a ce sun fi yawa ba na Jigawan, ko za ka ce sun yi kankan ko kai ta ganin su jefi da dama a lambobin jihar Jigawa nan. Kamar hakan me yake nunawa ta fuskar gudanar irin waɗannan lambobi? To kamar na fahimce ka, kamar kana so ka ce ko da ba 'yan jihar Jigawa ba za a gansu da lambar jihar Jigawa ko makamancin haka ne tambayar ka? Yawwa, to na farko ina so in sanarwa al'umma cewa in ka ɗauki jihohin da suke a Najeriya, jihohi 36 da muke da su, da kuma jihar birnin tarayya, ita dai ba za a ce mata jiha ba tunda ita ce uwa ita ce uba ta kowace jiha. To a wannan tsari babu inda ya kai jihar Jigawa saukin number plate duk Najeriya, duk jihohin Najeriya ka gaya kowa. Yawwa, to sauki ya danganta da yadda kowace jiha take shigar da tsarinta. Na farko muka kalli duba da la'akari, jihar Jigawa jiha ce da gwamnatocin da aka yi a baya da gwamnatocin da ake da su yanzu suna kokari su ga cewa sun taimaki al'ummarsu. Al'umma a matsayin waɗanda za su samu rangwame akan abin da suke siya, musamman wannan gwamnatin da muke cikinta, wannan gwamnatin ta Alhaji Badar Abubakar. To ya yi ƙoƙari ya ga cewa an sauƙaƙa wa al'umma abubuwa na yadda za su so su siya a cikin farin ciki kuma su je su yi amfani da kayansu a cikin farin ciki. To sai ya kasance a sakamakon haka in aka duba aka gani sai a ce to ai gwamnatin jihar Jigawa ta sauƙaƙa abubuwa da dama, saboda haka bari mu garzaya don mu mu samu sauƙin. Wasu jihohin ma da muke da makwabtaka da su sai kaga sun zo sun siyo abin hawan su, amma su ce nan ba jihar Jigawa suke so saboda sauƙinta. Kaga an taimaka wa gida, an taimaka wa daji. Saboda haka wannan shine za ka duba kaga, in ka duba yawanci jihohin Kano, ka duba Yobe, ka duba Gombe, Bauchi da sauransu, za ga in ka shiga da suka tsina din nan duka za ga lambobin Jigawa suna yawo. To saukin nan shi yake kawo su, mutum baya shakka sai kaga cewa saukin da zai samu daga jihar Katsina ya zo jihar Jigawa. To wannan rububin misali da mutane suke yana da wani fa'ida ne ko alfanu kai tsaye ga batu na kuɗin shiga ko na kamar da haka? Kwarai da gaske. To ai abin da ake magana shine an siyar, ai dama dole abu ne da gwamnatin jiha take bada kuɗinta a tafi bangaren gwamnatin tarayya a siyo. Saboda haka idan an kawo a irin adalci irin na gwamnatin jihar Jigawa a yanzu, ta ga cewa ya dace ta yi wannan saukin, kuma ba wai sauki ne wanda zai hana kuma a samu kuɗin shiga ko ya yake ba. Saboda me? Saboda dole in ka siyo abinka naira 10, ai buƙatar ka sai da shi naira 11 ko 12 ko 13 ko makamancin haka. Amma me shi ne, idan 13 ne a sauran jihohi da suke sayarwa, idan jihar Jigawa ta sayar naira 12 ba faduwa ta yi ba, riba ta ci. Kuma in ta ci ribar za a inganta kuɗin haraji a matsayin kuɗin jihar da za a samu a kalla a ce an tara kaza don a yi wa gwamnatin al'umma jihar Jigawa aiki da sauransu. Wannan shi ne a takaice. To bari goma ga Alhaji Haruna, idan mun kalli dukkanin kusan jawabai da muka yi da ya danganci wannan shiri da muke yi, za ka ga mun taɓo batutuwan da suka shafi yadda ma aka yi tsarin karɓa
ta shi waɗannan kuɗaɗen shiga daga waɗanda ya kamata a ce su biya. Ban sani ba ko akwai wani abu da za ka tuno ko kuma ce za ka yi sauraro ƙarin haske kan abin da ya shafi shi wannan jadawali na kuɗaɗen shiga da ake karɓa lokaci bayan lokaci, ina ganin wasu shekara-shekara ko kuma dai lokacin da ya kamata a ce an karɓa a wannan gaba ɗin. Shi game da karɓan kuɗaɗe na haraji, shi dama haraji ana yi wa mutum ne da yake da hurumin zamantakewarsa a Jigawa da sana'arsa da inda yake da sana'ar da gidansa da komai. To wannan yana daga cikin mutane da musamman 'yan kasuwa, mutumin da izo ko a garin Dutse ko a Ringin ko a Kazaure ko a duk wayannan sassan ƙananan hukumomi, aka tabbatar ina da gurin sana'arsa ga inda yake da irin yanayin sana'ar, za a bibi muna da mutanen muna da ofis, za a bibiye shi a bashi takarda ta ka'ida ga abin da ya kamata a zo idan yayi, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, ba daga an zo shagon mutum za a ce biya kaza ba. Na farko za a ansa masa tambayoyi bisa ga yanayin yaushe fara yin kasuwancin wannan, in buɗe wasa kenan ba za a ɗauki haraji nan take a ce masa kaza ba, sai an ba shi fom ɗin wannan ya cike ka'idodi na watannin da ya kamata yi a ɓangaren haraji na kai tsaye na masu sana'a kenan. Shi kuma haraji da ya shafi ma'aikata kamar na tarayya, kamar namu na jihohi ko irin ƙananan hukumomi ko aka mutane wanda suka yi kamfaninsu, to shi wannan da zarar an kamfanin ya fara a watan da aka fara biyan mutane wannan albashi, dama hukumar haraji ta ajiye fom da za ta nemi mai shi ainihin wannan sana'ar ko in private company ne zai rubuto iya adadin mutanen da ya ɗauka da kuma kuɗaɗensu da kowanne yake bashi na hakkinsa. To daga cikin wannan nasin ake ɗauka a cire kuɗi, wannan shine rukunin haraji na ma'aikata. Akwai kuma harajin har yanzu kamar yadda muka faɗa a baya, akwai mutane da suke yan jihar Jigawa ne ko ma sukan Allah hore musu suka gina gidajen haya, kamar yadda muka ambata a baya, shi wannan akwai harajin da shi mai haya in ya zo ya biya mai ainihin gidajen wannan ko shago ko kaza, akwai hakkin hukumar tara kuɗaɗe na haraji da za a zo a ambata a biya a cikin kuɗin da wannan dan hayar ya biya mai shi ainihin kayan. To waɗanne su ne dai a takaice. Sauraro kar a manta, shirin daga hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Jigawa ake saurara. Shiri ne wanda ke zo muku a duk sati a daidai wannan lokaci, wadda kuma ga masu sha'awar turo da tambayoyi ka iya turowa a 08030687681. Akwai kuma 08085400040. Shirin da ke zo muku bisa daukar nauyin wannan hukuma ta tattara kudaden shiga da tallafi, wato tare da Tax Justice and Governance Platform da kuma tallafi daga Christian Aids, wadda shirin ke zo muku a kowane sati. Kun da ji irin batutuwa da manyan bakinmu suka yi a wannan sati. To idan muka koma baya, mun yi magana akan yadda idan aka ce mutum ya cancanta ko ya kai mataki da ita dokar wannan gida ta shimfiɗa ne ya biya haraji, amma kuma sai yake kakkaucewa. Ina ga Abbas Shahada, ban sani ba ko anan za ka ɗan shigo ka ƙara mai sauraro ƙarin haske ko kuma cewa yadda kai. Jama'a assalamu alaikum. Wato idan har dai mutum yana sana'a a cikin Jigawa ya samu shekara ɗaya ko kuma kwana 183 yana mu'amala ta harkar samun kuɗi ko ta harkar kasuwanci ko ta harkar aiki ko ta wani abu, to ya dace ya biya haraji. Ma'aikatanmu suna nan a kowane sassa da cikin jihar nan gaba ɗaya, suna dubawa kuma suna mu'amala da jama'a gaba ɗaya. Duk wanda aka same shi kan cewa yana wannan sana'a to zai biya wannan haraji. Idan kuma bukata ta zo ta shi kansa yana da bukatar neman takarda a wajen mu da wake ɗanta tax clearance certificate domin zai amfani da ita ta wani abu daban, to idan ya zo kuma mugunmu sai mun caje shi kusan shekara 3 da ta wuce baya ya biya, in har baya biya kenan, sannan a ɗora kuma da shekarar da ake kai sannan ya ci gaba da biya. Amma idan yana mu'amala da mu yana yin wannan, yana ba da wannan kuɗaɗensa a lokacin da ya dace, idan ya zo neman bukata ba sai ma ya shigo da kuɗi ba, tun da ya riga ya biya za a biya shi kuɗi, za mu ba shi clearance sa. Waɗannan kuma tax clearance ana neman ta a gurare da yawa, kamar yanzu misali 'yan kwangila da ake kwangilolin nan sai ka kawo ta. Idan tsautsayi ya faɗo, misali aka samu gobara a gidanka, kana da wasu kuɗaɗe a ajiye suka ƙone,
kamar misali a ce rabin su ya kone ko wasu guntattaki aka samu, to idan kana so a dawo maka da wannan kuɗin sai ka zo ka samu tax clearance a wajenmu, da ita za ka je central bank babban bankin kasa, saboda wannan tax clearance din za su canja maka wannan kuɗin, wanda yake in baka da wannan ba za ma su kula da kai ba. To kaga wannan ya da ɗaya daga cikin alfanunta. Sannan idan kana neman bashi a banki sai ka je da ita, idan kuma kana son canjin kuɗi, kamar misali mutanen da za su fita waje, kana so za ka karɓi dala ko za ka karɓi riyal ta hannun banki inda za ka same cikin sauƙi, to sai ka zo da wannan takarda ta tax clearance certificate. Idan kana biyan wannan kuɗin na haraji na duk shekara to za ta zo maka a cikin sauƙi, za a yi a baka. Idan ma'aikaci ne yana biya, dama abin da zai zo kawai fom zai zo ya cike mana ya gaya mana ma'aikatarsa, mu ko muna da komai nasa za mu ɗauka za mu bashi. Idan ɗan kasuwa ne yana zuwa, in yana da fayil da mu zai faɗi lambar fayil ɗinsa, za mu duba mu ga yana biya, sannan mu ɗauka sai mu bashi. Yawwa, wannan shine a takaice. To barin je a gaba ta ƙarshe, Alhaji Salisu, menene za ka karkare da shi kasancewar shirin namu ya taho zango na ƙarshe? Alhamdulillahi, ina so in ja hankalin al'ummar jihar Jigawa, kamar yadda daga farko muka fara program din nan muka yabi al'ummar jihar Jigawa da kuma abin da ko gudunmawar da gwamnatin jihar Jigawa a yanzu take bayarwa. Na farko shine kamar yadda aka sani jama'ar jihar Jigawa masu da'a ne, masu sanin ya kamata ne, masu gudun fushin hukuma ne. To a wannan gaba ko a wannan yabo da muka yi wa al'ummar jihar Jigawa, to ya kamata ana dagewa, a ci gaba da dagewa da kulawa wajen sabunta takaddun ababen hawa, abin da ya kawo daga kan babur, abin da ya kawo mota, musamman 'yan asalin jihar Jigawa da kuma makotanmu da suke zuwa suke siyan lambobi akan ababen hawansu, da irin wannan garaɓasa da suka samu suke gangarowa, to muna godiya. Su ma kuma al'ummar jihar Jigawa muna godiya a gare su da su ci gaba da yin da'a da tururuwa da dandazo da ake a rassanmu na wurare na jihar Jigawa da dama da suke zuwa suke sabunta takaddun ababen hawansu. Kuma idan an samu baƙi waɗanda ake ganin cewa sun sai sababbin ababen hawa, to muna ƙara tallata hajarmu a duk jihar Jigawa. Babu jihohin da suke Najeriya, babu jihar da ta kai jihar Jigawa sauƙaƙa takardu da lambobin ababen hawa a duk inda ake. Saboda haka muna ƙara baje hajjanmu, kuma an zo waɗanda ba su zo ba za su tabbatar da haka, waɗanda suka zo kuma in an tambaye su za su faɗi wannan sun sani, mun sani, Allah kuma shine shaida. To muna godiya ga al'umma, muna kuma ƙara jaddada goyon bayan mu ga duk kwastoman da ya zo don ya sai kaya, musamman abin da zai ya ta'allaka akan abin hawa, to in Allah ya da zai samu wannan rahusar da muke faɗa a kulle yau. Muna godiya ga al'ummar jihar Jigawa da al'ummar Najeriya baki ɗaya. Masha Allah. To ba su hada. Assalamu alaikum jama'a. A daure dai ana biyan haraji, ga kuma shekara ta kare, a shigo sabuwar shekara, sai a zo a karbi fom na wanda ake cikewa, wanda ake kira tax return. A zo mutane su cike don gudun kada a yi maka harajin da ya fi karfinka. A daure a taimaka a biyan gwamnati haraji. To Alhaji Haruna Ahmad. Assalamu alaikum warahmatullahi. To ba abin da za mu iya kada mun kammala wannan shiri namu. Muna godiya ga mai girma gona Alhaji Badar Abubakar da sauran makarabansa, yan majalisa, kwamishinoni da dukkanin abokan aiki da sauran al'umma da shugabanmu tafi da goma Alhaji Ibrahim Ahmed, shi ma irin gudunmuwar da ake bayarwa da sauran abokan aiki da sauran zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Sauraro da kasance kenan a wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa, wadda ya zo muku, kuma kun ji mu tare da Alhaji Haruna Ahmad, Director Collection na wannan hukuma, da kuma Alhaji Salisu Sani Muhammad, jami'i mai kula da harkokin takardu da lambobin ababen hawa, sai kuma Abbas Shahada da ya amsa mana tambaya a wannan mako da kuka turo a 0803087681 da kuma 0880404040. Tax Justice and Governance Platform ke daukar nauyin kamuku wannan shiri, da kuma
wannan hukuma ta tattara kudaden shiga da tallafi na Christian Aid a duk sati. A madadin waɗannan baki da lissafa da ma waɗanda suka rako su da shi kansa DAF wato Director Admin and Finance na wannan ma'aikata da sakataren wannan hukuma da Muhammad Abdu Dutse sai kuma Asma'u Aliyu Bello, ni da nake jagoranta tattaunawar Muhammad Aminu Marshuwa da nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.